takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Barkanku da zuwa kuma ce barkanku da dawowa channel namu wato Kichima Vibes. In kai sabon zuwa ne kai ka manta ka saburbuɗa mana subscribe kai like wannan bidiyon kai tsaye bari mu je muku. Wato Maddox sabon mawaƙi nan da yake tashi ɗan garin Zaria ya je yayi show ɗin da ba a taɓa yin irin shi ba a garin Maiduguri. Lalle an samu zaman lafiya a garin Maiduguri. Bari mu je ku ga show ɗin da Maddox yayi wato ba a taɓa yi ba a tarihin ma garin Maiduguri gaba ɗaya. Sun buɗa mana subscribe ku like ku comment mu je mu kalla. Sallah.